Ubangiji ka yafe mana laifukanmu wanda muka sani da kuma waɗanda ba mu sani ba, ka ji kan mahaifanmu wanda suka rasu da kuma waɗanda ba su rasu ba, kuma ka sa mu rabu da su lafiya don mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ya Ubangiji kana ganin halin da ƙasar mu take cikin rudani. Ya Ubangiji Allah ka fitar da mu lafiya. Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da iyalan gidansa da sahabbansa da waliyansa don hasken da ke jikin Sayyida Fatimatu Zahra'u mahaifiyar Sharifai. Allah ka ba mu miji nagari. Allah ka ba mu miji nagari. Ya Allah ka bani miji nagari wanda zai kula da ni, wanda kuma yake son annabinka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya don karamar Sayyida Aisha radiyallahu anha. Wa ma kana Muhammad ala Muhammad Muhammadur Rasulullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kai ba don Allah ya sa ma mai gida yana son kanwar ka ba, kai ka isa ka zo gaban mu haka dinga daga mana yatsa. Wallahi ƙarya ne. In ma ka ce ba za ta fito ba, ni zan shiga gidan zan fito da ita. Ina gaya maka kofar gidanku za a buga kaunar, ga uban da zai hana ta fito. Wallahi na ga karka da keta, karka da keta. Kaga wallahi na da keta. Ki ba wa ƙawarki shawara Hadiza akan abokina ɗan leki don wallahi yana matuƙar son ta. To ni na faɗa maka bana son ka, bana son ka, me son ka ma bana son shi. Na faɗa maka me zuga nake so. Hadiza, haba Hadiza, ita sai rayuwa mana. Ki tuna idan har ki ta baki so ina sa kaina. Hadiza, dan Allah dan Annabi ki tausaya mu. Wallahi ina son ki. Ki duba ki gane kaf kauyen nan babu yali da ina so a zuciyata kamar ki. Kuma saboda kima ta daraja a garin nan, yan mata bina suke dan in so su. Amma na ki suna ce ki. Kai wannan da na faɗa maka bana son ka, bana kauna ka, me son ka ma bana son shi. Wai kai dole ne sai an yi soyayya